labbaiki ya saida yin biya ma asuma na annabi ne mana labbaiki ya saida Fadima yin biya ma asuma yin biya ma asuma labbaiki ya saida Fadima kin biya ma asuma da fari zan sanya sarkin nan da ya kagi Isa da Musa ya mahiyar mulki wal malakuti kaso shi tilas musosa Mahmud abban Karima Fadima kin biya ma asuma labbaiki ya saida Fadima kin biya ma asuma kin biya ma asuma ka ƙara tsira salatin nan ga ubangidan annabawa mai taguwa mai buraka Mahmudu ka zarce kowa mai jarumin sahabai Ali ubangida gun Karima mabaruka mai share kuka wayo sai dama asuma suka yi maulan mu shehu tijjani mai bagada da mai kadirawa shehu na jilani usmani dan fodiyo fadar ka take ta sa ai tunani barhama karshen bayani ne ga sayyida ma asuma mai kiya sayyida Fadima gimbiya ma asuma gimbiya ma asuma mabaruka na zo da kuka na a gare ki mun masauki baban ki ne mai kiran ki mai san ki a zuciya babu sauki kullum zuciya ta tana ta bugawa ba sagon babu minti ban san ba ko yaushe ne zani gamo da ke ma asuma kyakkyawa ga girarin cikakku yanayin ta ya sa a zauta kan ta nike bayani kuduko wannan murmushin nan da ta yi nike ta tunawa zan ƙara sabuko mabaruka kaina na duko shafan sai dama asuma Assalamu alaiki mai haƙuri sabura mashahuda assalamu alaiki mai ilimi alima ce shahida assalamu alaiki siddiqa shugaba diyago Muhammad annabi babanki ne Ali angogo Karima soki Hassan da Hussein Ali mun masauki a gidanka in hidimanka hakan zai sa a rai in ji sauki annabi na faɗa a halinsa a so shi shine bayanin da ya yi ka a halinsa ina ƙaunar kiyama asuma kan abu uku zanyo bayani na ɗayan sasa annabin ku na bisa da ahalil baiti kunji na kunsa shine karatun Qur'ani karshen duk bayanin da yayi ka ahalinsa ina ƙaunar ku ya ma asuma ya rike rabana mai girma mai isa mai iko komai da ikon ka ne nake ta faɗa mai girma da iko gyaran zuciya ta a komi ina ya ɗauku sannan ka ƙarai irasi nasi na gaske ne na ganin kowa sai Karima mai kiya sai da Fadima gimbiya ma asuma gimbiya ma asuma ban san ba ko yaushe ne basan ba ko yanzu ne Ali an banki ne annabi babanki ne Hassan da Hussein
ban san ba ko yanzu ne na san da ke zakiyo fadar kina jaliyo nana. Nan ne nake so in tsere banki na ya ikilima ga hadiya ta da na ya kan ki karima ya ma asuma Mustapha ne na annabi ki ya ma asuma ban san ba ko yaushe ne zani gamo da ke ma asuma ya ma asuma labbaiki ya sayyida Fatima ki ya ma asuma